Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar Kahuhu Arewa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A labaran namu da muke samu a yau za ku ji cewa Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke Sha'aban Sharaɗa daga muƙamin shugaban hukumar kula da almajirai ta Najeriya tare da maye gurbinsa da Lawan Jafar Isa. Wannan dai abu ya zo bakatatan wanda an naɗa Sha'aban Sharaɗa ƙarshen tenuwar shugaba Muhammadu Buhari. Lokacin da aka naɗa Sha'aban Sharaɗa an riga an kada Buhari daga mulki, ko kuma ce tenuwar Buhari ta ƙare. Buhari ya naɗa Sha'aban Sharaɗa tsohon mai yaɗa labaransa a midiya, ko in ce tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren midiya. An naɗa shi shugaban kula da almajirai na ƙasa, wato MD kenan a wannan hukuma, wanda Buhari ya naɗa shi ne gabanin rantsuwa ta Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ta sa shi ma Bola Ahmed Tinubu ya sauke Sha'aban Sharaɗa ya maye gurbinsa da Lawan Jafar Isa. Idan ba ku manta ba, Jafar Isa dai tsohon ɗan gwagwarmayar Buhari ne wanda bai samu muƙami ba har shugaba Muhammadu Buhari ya gama tenuwarsa. Amma a wannan karo shi ma Allah ya kawo lokacinsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya naɗa shi Lawan Jafar Isa ɗin a matsayin wannan kujera ta MD, na Managing Director na mai kula da hukumar almajirai ta ƙasa. In ba ku manta ba, Sha'aban Sharaɗa dai tsohon rep ne na Kano Municipal, wanda a yanzu haka ya riƙe wannan kujera mai matuƙar amfani. Kafin riƙe wannan kujera tasa ya riƙe shugaban kwamiti na ɓangaren tsaro na ƙasar Najeriya. A wannan ɓangare dai in baka manta ba, ya yi gwagwarmaya da tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka dinga sauki burutsu da sauka satsi tsakaninsa da shugaba Ganduje. Sha'aban Sharaɗa dai an sauke shi ne ba tare da mutane sun san kowane dalili ba, amma masu sharhi da kuma nazari na ganin cewa an sauke Sha'aban Sharaɗa ne sakamakon kamar yaron tsohon shugaban ƙasa ne, wanda shi ma a yanzu Bola Ahmed Tinubu yake so ya naɗa manyan yaransa akan mukaman da ya dace. Mutane dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan naɗi da aka yi a Najeriya. Sha'aban Sharaɗa dai ya fito takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP, wanda suka samu tangarɗa da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje akan takarar da ya so ya fito a jam'iyyar APC ta gwamnan jihar Kano, wanda hakan bai yiwu ba. Ya ɗauki jam'iyya tasa ya kafa a jihar Kano, wanda kuma ya sha suna, wanda rarara ma a lokacin ya janye rarara da manya-manyan 'yan Kanut ya kafa wannan jam'iyya tasa ta ADP, kuma ta samu karɓuwa. Amma a zaben da aka gwabza, shi dai Sha'aban Sharaɗa bai samu wata ƙuri'a ta a zo a gaba. Ganin faɗuwar da ya yi, shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauke shi ya ba shi shugaban MD na wannan hukuma, wanda da ana tunanin ba lallai a taɓa shi ba ko a cire shi, amma sakamakon antifati da wasu suke zargin shi Sha'aban Sharaɗa ɗin ya yi, wannan ta sa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Jarod da shi ya ɗauko Lawan Jafar Isa ya mai da shi a wannan muƙami nasa. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tashar mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.